Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata al'ummar musulmi a duk inda kuke. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Laraba, 3 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi rahama tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Maris kin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Duk da irin murna da farin cikin da al'ummar ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar suka yi ta yi, mazansu da mata, tsoho da tsohuwa gami da babba da yaro, kasancewar ƙungiyar imowa da sai da yawo sun ɗage jerin takunkuman da aka garkama ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. To ana ganin cewa murna al'umma ta kusa komawa ciki. Cani ya yi tsayin gwaman jaki ta hanyar ƙin yin amfani da kuɗaɗe mallakar ƙasarmu ta Nijar da ke da kwai cikin bankin bai sayawo. Cani bai tausaya ba albarkacin watan Ramadana. A gefe ɗaya har yanzu ba batu ba labari akan maganar buɗe iyakokin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da wasu daga cikin ƙasashen da muke makwabtaka da su. Duk da kasancewar watan Ramadana watan tausayi, watan da ya kamata a ce a cikin shi an tausaya ma lahirin al'umma, to amma waɗannan sojoji bisa ga dukkan alamu ba su san menene ake ce ma rangwame cikin watan Ramadana ba. Al'umma na ci gaba da fama da kuma ɗanɗana raɗaɗin rayuwa sakamakon faɗin rai da girman kai da cani ke ci gaba da nunawa, ba a san ko saboda wani dalili ba. A iya cewa wannan mugun misali ne ko kuma muguwar su gina ce. Muna cikin watan da ya kamata a tausaya, watan da ya kamata a rangwamta. Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan wata take, ya yi mai kirari irin na musamman, kuma ya yi ma al'ummar musulmi albishir da cewa ƙofofin rahama da na gafara suna buɗe a cikin watan Ramadana. Wata ne wanda Allah shi da kanshi da halicci kowa da komi yake karɓar gafara, yake 'yantar da bayan shi. Amma duk da haka cani sai ci gaba da tsayin gwaman jaki yake yi ta banjama banjam, abin da yadda kushe ƙone al'umma na ci gaba da kwama da rayuwa. A gefe ɗaya kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya mun samu wani mugun labari wanda ba ya da daɗin ji, sakamakon wani harin ta'addanci da wasu miyagun ɗiya suka kawo. Duk da kasancewa muna cikin watan Ramadana, watan da ya kamata a ce an mai da wuƙaƙe, watan da ya kamata a ce al'amurra an samu sauƙinsu, amma hakan bai hana 'yan ta'adda kawo hari a cikin yankin Yalu, tsakanin Malgoru da Yelu, a wani wuri da ake ce Matungan Shoɗi. Wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar jandarma guda da kuma wani kwarar kula da ake kira da suna Musa Mai Zuma. Na 'yan ta'adda sun hallaka bindigogi samfarin AK-40 da kuma wata da ake kira da suna PA. Sun toye moto guda, sun ƙone runkwar da waɗannan jami'an tsaro suke amfani da ita. Sa'annan a gefe guda wani jandarma da kuma jami'in kwastam sun samu tabarikin wani icce sakamakon ɓoyewar da suka yi saman wannan icce, an same su lami lafiya. Wannan shine karo na farko da ake ganin kwaruwar harin ta'addanci a cikin wannan yanki, abinda ke ci gaba da ba al'umma tsoro, kasancewar da akwai wasu wurare waɗanda can ne aka saba ganin ire-iren waɗanga abubuwa suna kwaruwa. To yanzu sannu a hankali an gani al'amarin ta'addanci sai wanzuwa yake, sai watsuwa yake yi a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a dalilin shi dukkan wasu matakai na tsaro
suka roshe suka wargaje. Kowa yana ganin irin yadda al'amura ke ci gaba da taɓarɓarewa a cikin jihar Difa. Ita Talabiri a bar labari, cikin jihar Tawa hakanan, jihar Maradi shi ma wani bakon al'amari na sace-sacen mutane sai ƙara wanzuwa yake. Allah, muna tawassali da sunayenka masu tsarki albarkacin wata Ramadana, ka kawo lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A wani labari na daban, ana jin muryoyi suna tashi kamo daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiyoyin kwarkula da kuma ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa sun fara tofa albarkacin bakinsu a game da wannan ayar doka wadda Cani ya sama hannu a ranar 23 ga watan Fabrairun shekara 2024 da ta gabata, amma kuma wani abun mamaki aka ce ta fara aiki tun rana 1 ga watan Janairun shekara 2024. Mutane sun tuna da wannan doka da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ɗauka a shekarar 2022 wadda a sanadiyarta aka kafa kwamiti na musamman wanda za yi nazari ya diba ya hanga ya nazarta a san me ya kamata a yi ta ɓangaren abin da ya shahi harkokin jami'an tsaro, ofishin ministan tsaro da kuma su kansu jami'an tsaro FDS da dai sauransu. Akwai kwamiti na musamman wanda aka kafa wanda shi sai ya zamna ya diba ya hanga kuma abin da ake ce ma secret defense nan ma an ɗauki mataki irin na musamman ba don komi ba dangar a bari mutane su aikata son ransu ko kuma dangar a salwantar da dukiyar ƙasa. Wannan doka mai lamba 05 wadda ake ce ma ordonance 2024-05 wadda Cani ya samu hannu ta tayar da hankalin al'umma, kuma ana ganin cewa a sanadiyarta akwai wasu shafaffu da mai da ake son a biya bukatun nasu, musamman ma idan an tuna al'amarin waɗannan motoci 160 da aka ce an yi odar su alhali magana banza da wuhi ce, sun yi shekara ashe a wurin nan da ake kira da Soni Loga. Wannan alama ce wadda take nuna cewa ana son a yi lullubin tugulmus, ana son a yi angulu da kan shamuwa, ana son a samar ma wasu ɓarayin ƙasa tabariki, duk da cewa wannan doka ƙwaran gaske ta saba ma ƙa'idodin bayar da kwangila a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Babu abin da ake ce ma contabilité publique, babu abin da ake ce ma biyan patanti da kuma wasu tax da dai sauransu. Hasilima da yawa daga cikin kayayyakin da za a yi da su akwai abin da ake kira exoneration, shi za a yi musu wato ban ji ba ban gani ba, gwamnati ba ta amfana da komi, aljihun gwamnati ba ya samun komi, sai dai su waɗanda suka yi kwangilar da kuma waɗanda suka ba su ne za su yin tuwo na mai na su ci karansu ba babbaka. Saka hannu akan wannan ayar doka da Cani ya yi, an ga wata babbar alama ce wadda take nuna cewa ana son a samar ma matan nan wadda ta jagoranci kwamitin amsa kuɗaɗen da ake ce ma kuɗaɗen labisanni, wato su ma a salwantar da su, a san yadda aka yi da su, wanda aka yi ta amsar dala biyu na mutane cikin salulolinsu, wanda kuma aka yi ta amsar kuɗaɗe nan da can ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Ana son a ɓadda duk wata shiga game da duk wata sata da handama da babakeran da aka yi. Sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu, ka taimaki al'ummar ƙasar mu, ka agaje mu, ka ba mu sa'a da rabo, ka yi mana maganin wannan zalunci wanda hatta cikin watan Ramadana ana nan ana ci gaba da yin shi, babu tausayi ba shin kai, ana ta gallaza ma rayuwar al'umma. Allah muna roƙonka ka kawo sauƙi da sa'ida da agaji zuwa ga zababben shugaban ƙasar mu ta Nijar, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran wasu ma'abuta demokaradiyya. 'Yan uwa musulmi waɗanda ke cikin mawuyacin hali, waɗanda ba su da abincin yau ballantana na gobe, Ubangiji Allah ka buɗe musu ƙofofinka na alkhairi, ka kawo mana lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Barka da shan ruwa, Allah ya karɓi ibadunmu kuma ya sa mu kasance cikin bayan shi 'yantattu. Da wannan muke liƙe shirin na wannan rana, sai kuma ranar Lahadi idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.